Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Idan yau ne farin zuwanka, muna so ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa an ɗora sabbin shirye-shirye a ringa sanar da kai. Sannan in wannan bidiyo ya burge ka, muna so ka danna mana like. Mun gode. Bidiyon mu na yau zai yi bayani ne game da yadda ake mai da Instagram dark mode. To bari mu je mu ga ya ake yi. Da farko za mu shiga Instagram din namu kamar haka. Ta bari mu ɗan jira ya buɗe. To in ya buɗe mana, daga ƙasa can ɗan ƙasa ga nan wajen da profile picture mu yake kai, sai mu taɓa. Daga nan zai kawo mu nan gurin. Ya kawo mu nan gurin, daga can sama ga nan wannan alama layi guda uku, sai mu taɓa ta. Sannan sai mu tafi can ƙasa ga nan wajen setting, sai mu taɓa settings. Sannan sai mu zo ƙasa kuma again ga wajen da aka rubuta theme, sai mu taɓa. Mun ga na farko light, na biyu dark, sai mu taɓa dark ɗin. To kun ga yanzu Instagram ɗin mu ya koma dark. In kuma kana so ka koma light ɗin, sai ka taɓa light ɗin, kaga zai dawo. To yanzu mu muna so mu bar shi a dark ɗin ne, alhamdulillah. To kun ga yanzu komai namu a Instagram za mu gan shi baƙi. To mun gode. Idan yau ne farin zuwanka, muna so ka mana subscribe, sannan ku ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta da nan kalmar nan ta subscribe. Mun gode.